barkanku da wannan lokacin sake saduwa da mu a cikin tasha barka. A yau za mu yi magana kan yadda za ka shafa wa matanka nono ta ji daɗi. Salon yadda za ka shafa mata nono ta ji daɗi. Ta ji cewa wannan tabbas shi ne za ka bata shi. Salon da za ka yi kamata shi ne da za ta ji daɗi. Za ka in ta kwanta a jikinka haka kuna ɗan hira. Yayin da ta kwanta a jikin kuna ɗan hira sai kai ƙoƙarin sako hannunka akan nononta kana ɗan matsa su kana hira da ita. In kana ɗan matsa su nan sai ka dinga shafa kanta. Ka dinga shafa kanta ina bai ɗan kwali a kanta kuma ka zame shi. Idan ka zame shi sai ka ƙoƙarin ka fara kana ɗan mata wasa a hankali. Kana ɗan matsa wata kana matsa wata sannan kana shafa kayanta. Idan kana mata wannan abu za ka ga tana jin daɗi sosai. Tana ɗan yimshi idanuwa idan ta yana da rarrafewa. Kayan da kake mata wannan matsa nono kana ta matsewa kana shafa su kana shafa su sai ka samu ka cire rigarta. In ka cire rigarta sai ka sa bakinka akan nonon natan nan ka zunga zukan shi ka dinga zukan shi kana tsotsan wannan kan nonon natan kake wasa da shan kan nonon nan saboda shi ne zai dinga kai mata zaku yadda ya kamata. Nan da nan kaga ta ji ta barkice tana so ka ci ta. Idan ka ci da sha mata wannan kana lele harshen ka akan nonon ta kana ta zukan wannan nonon kana ta lele harshen akan nonon kana ta zukan shi. Idan ka ci da mataka nan kamar minti 1 ko minti 2 sai ka ciro buranka. In ka ciro buranka za ta yi miƙe car amma ba ta miƙe ba ka bata wannan buran ta sha maka shi. Ta sha maka buran nan sosai. In ta sha maka shi buran zai miƙe sai ka zo ka haɗa nonon natan nan waje da ka kama su guda biyu sai ka ta kwanta ƙasa ne kai kuma za ka hau kan kamar za ka hau kan cikinta ba wai zama kan cikin natan ba. Za ka ɗauko buranka ne kamar na akan tsakankanin nononta sai ka matse buran na kan da nonuwan nata. Buran na kan zai kasance yana tsakiyar nono sai ka matse wasu ka haɗa su wuri da sai ka dinga cin nonon nan kana yi kana wasu a cikin kindinta. Idan kana haka mata suna son wannan abun sosai. Idan ka yi haka mata suna so a dinga musu wannan cin nono saboda cin nono yana sa suna jin daɗi sosai. Da cin nono da kuma shan bura mata suna so sosai su sha maka bura suna so za su dinga ji kamar yana shiga cikin gindinsu ne. Bayan ka ci mata nono sosai sai kuma ka zo ka ci gaba da sha mata kan nonon nan kana lihantan kan nonon nan kana tsotsan kan nonon nan kana lele harshen ka kan wannan nonon nan ka ci gaba da yaka ka ta mata haka za ka fi gintinta ya jike sharkaf da ruwa mai yauki wato ruwan daɗi kenan. To idan ka mata wandon ka sha mata shi kamar matsa mata shi in kana so ma abun ya mata daɗi sosai za ka iya ka kwaɓe ta yi zindir. In ka kwaɓe ta yi zindir ka nemo mayi kamar mayin shafawa ko irin mayin yara ɗin da ta ke shafa musu mai sansin nan kamar ruwa ka mulke mata kan nono. In ka mulke mata kan nono ka fara shafa mata akan nonon natin nan ka shafa mata sosai ka dinga mulmule mata nonon nan zai sa nonon natin ya yi sansi kuma wannan sansin da yin nan shine ya sa ta dinga jin abun har tsakiyar kanta tana jin daɗi sosai.